wanda suke satan nan dan rana ɗayan mun kama guda ɗaya. Baba har kan dauke nan yayi yawa fa ba guda ɗaya ba da yawa za mu kama mu ci uwar su tukuna. Wannan kai mana kes na su yi yawa yanzu. A shaguna ma ban balle ba dake. In ka je office na mu in ka samu kes na sa da sa. To yanzu office ni na zo office na kuma ya fi so ta ko sai. Ai ka bari kawai. An yi report an gaji amma Allah ya damka mana su. Office a jiya ka sata min waya. Kamar wani kamar ya zo harka ne ba. Kana nufin akwai mutuwa nan? Ina ga mu Kai. Ko zai shigo. Ko ya ga Bada. tuma. ci uwarsa kuma. Uwarsa ba. Muna magana kuwa ofis da cewa da shi a je su a je su ofis da tafi mana da raka su a kai zai Storybox Audio.